Wallahi gari ya cuta fa. Kai ba ga irin wahalar da ake sha ba. Ainihin yanzu haka yana ga mu kun gane walau ba walau yaro kowa ya zo gita a gurin nan komai a hannunsa sai ya rashe shi. Gaskiya ne. Allah ya kawo shi da alama ma waya ce hannunsa. Ina ga. Kai na ga irin na akwai fayin waya sosai. Kai yaro kuma kace zane ba ba shi kamar shi. Shi ne dogo ba wai dar kenan alama wai za ta dubu biyar ba kai ba ni wai na ce ba ni wai na cika ba ba ne Dan Allah kai hakuri. Ya hakuri dan Allah. dan Allah kai hakuri. ba ni ce Zan baka ba dai wannan waya bace. Zan baka kai hakuri. Dama ku ne masu satan mutane waya. mu ne nan gurin To shikenan zan baka. aga ne ba ni wai na ce Zan baka. ba ni wai na ce Kai wai kai ba dan gidan malaraba mai gini bane ba wanda kake kawo dan mu shekarun baya su gabata jan wacin ka ya girka yawo da wuka kana ashe mutane wayoyi ko ba kai bane ba na san ba maka na sha gidan bulugun shi kai ma ka kawo dan bu da kuɗi na siya ba su ɗaya ba su biya ta bai kamata kuna haka ba kuna bin mutane kuna ashe musu wayoyi oh no yanzu amma da kake ba wannan ga wannan 50 cikin ce rike ka je ka gaida min babanka Allah rabon mai ulo ka ce ina gaida shi haji ko ko baka je na gaida shi jawo kake ka je ka gaida mishi Allah ka ce ina gaida shi ku sai an zo ku mara sai ku kuna ashe Oga ya baka asuwar ya ne ga aba mai gida ya ne aba mai gida sun kai baka fa 50 fa ba da Allah aba mai gida ne ku share kawai lokaci ya gwada mu lokaci cika bakin da kake. Ba bibo kaga za a so ta. Abu kawa da mata a ce kana wurin da kake a ce ya Allah ni duk ka ba mu haushi dan Allah. Allah Allah Allah